Idan ya karyata ni, ai ba zai karyata hujjata ba. Menene hujjaki? Kalla. A ina kika samu wannan hoton nawa? Wai tura miki a wayarki? Ni ne maka lokacin da kai kwalliya zaka tafi kasuwa. Ina so zan yi wata hikima. Wace hikima kenan? Daukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo. An gama. Ƙarya kike yi ba ke kika min wannan hoton ba. Umar, ka tambaye ta wa yake ba ta labari na? Wa yake sanar da ke abubuwan da suka shafe ni? Allah sarki mijina. Allah ya dawo min da hankalinka. Ta wani ban gane wai me kake so a yi maka? Hoton wacce kace a je a nuna ita ce aka samu a gidan naka. Kuma hotonta ne. To menene kake so a yi maka kuma? Yalla bai. Wallahi wannan ba matata bace ina gaya ma. Tabbas wannan ita ce maman Jino. Ni dai abin da na sani shine wannan yarinyar ba matata bace. Kuma babu wanda ya isa sani dole na karbe ta a matsayin matata. Saboda haka dole ta fita ta bar min gidana kawai. Waja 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 waja